Assalamu alaikum, ina kwanan mu da fatan kowa ya tashi lafiya. So yau ina so na nuna mana yadda za mu yi amfani da token store ne. So abu dai na farko abinda mutum ya kamata ya yi shine ya shiga browser nashi, ya yi typing ɗin wannan address ɗin token.store/accounts. After in ya yi typing, in mutum ya san yadda zai yi importing ɗin private key nashi yana iya yi. Amma dai wannan kuma wani hanya ne mai tsawo. Amma dai hanya mai sauƙi shine mutum ya amfani da wannan new account. Kawai sai dai ya turo M-code ɗin shi zuwa sabon account ɗin da ya creating a token store sai ya trading ɗin shi. Misali, gashi nan zan shiga new account. Kun ga ina danna new account instantly sai ya buɗe min ga address nan. So private key yana da matuƙar amfani domin ko da token store sun samu wani matsala ko wani abin ga kuɗin mutum yana nan. So abinda mutum zai yi domin ya ga wannan private key ɗin nashi, wannan wajen za ka taɓa. Ga private key ɗin nan, mutum ya kwashe shi da ka yi clicking haka ko ka ɗan riƙe haka ka yi highlighting duka sai ka yi copying ɗin shi. Ya yi copy da zai ka samu kamar abin ga wani note sai ka yi pasting ɗin shi a wajen. So kun gani kenan wanga shine private key ɗin wanda mutum zai kwashe ya ɓoye saboda wata rana in zai importing ɗin wallet ɗin shi a wani waje ko in token store ya samu matsala. In mutum ya danna nan zai ba shi address, ga address na wanda mutum zai iya tura Ethereum ɗin shi da M-code. So dole ne sai mutum ya fara tura M-code Ethereum tukun zuwa wallet ɗin saboda transaction ɗin. Kun san ko a can M-code wallet namu kafin mu iya mining da transaction sai mun ɗan fara sa Ethereum ko da irin na 1000 ko na 500 tukunna kafin mu iya ci gaba. So now in mutum ya gama wannan ya gama creating sai ya dawo nan. A ce kuma mutum ya gama turo wannan ɗin nashi a nan sai ya dawo nan token store. Da ya taɓa zai nuna mai nan wallet nashi. Kun ga 0 da yake sabo na yi creating. Amma yanzu nan bari in yi linking da account ɗina domin ku ga yadda abin zai kasance. Bari in yi da account ɗina, yana da account da MetaMask. So kamar dai yadda kuka gani ga coins ɗin da nake da su a cikin wallet ɗina na wannan da na yi importing ta MetaMask nawa. Kun gan shi nan ga su nan. To abin da ya sa ba ku ga M-code ba saboda ba su yi updating ɗin wallet nasu ba a nan token store, shi yasa. Kun san akwai new akwai old, so ba a riga an kawo new ɗin nan ba. So for example nan ina so in je exchange, a ce ina so in canza M-code zuwa ETH, gashi nan sai in shigo nan sai in typing ɗin sunan coin ɗin M-code. Abinda nake yi a nan kwamfuta mai waya ma zai iya yi. Gashi nan M-code yana loading. So akwai wani abu guda kuma da ya kamata ku yi lura da shi. Wannan kun ga an sa exchange wallet ina da 0.001 M-code, ETH ina da 00. Nan kuma personal wallet ɗina ina da 0 M-code a ciki. Sannan kuma ina da 0.034 ETH. So in haka ya faru kasancewa mutum yana so ya yi trading, to dole ne sai mutum ya yi depositing from his personal wallet zuwa exchange wallet nashi. Misali sai mutum ya shiga nan deposit. Yanzu amount of ETH in mutum na da 0.03 ne, misali ina son yin depositing wanga 0.03 zuwa ETH ina na nan sai in sa 0.03. So kun ga sun ce you need to keep at least 0.01 on your account to pay for gas. So ba zan iya tura duka ba.
sai dai in sa kaman 0.01 haka sai in ce deposit, zai zo nan ya tsaya. Sannan kuma MCO shi ma ga shi nan deposit MCO, ina da MCO 100 ne a personal wallet ina, sai in sa 100 nake so in depositing zuwa exchange wallet. So bancin na gama wannan, abubuwan da na sa a nan za su cire su maida su zuwa nan exchange wallet ɗin, daga nan sai a zo nan. Wanga shine instant buy. Instant buy yana nufin misali ina so in sai da 100 MCO, abin da zai faru shine wanga shine price ɗin da wani ya tambaya, instantly abin da za a saida mai ke ga, in dai ya kai 100, amma kun ga 36 ne, ko in ce take order, are you sure, da na yi clicking kuma na ce yes shikenan. So kun ga nan your token balance is too low, kasancewa ban yi depositing komai ba kuma babu komai a ciki. Haka zalika in zan yi instant buy shi ma haka.